wancan zangai Allah kai kake da ni kai za ka fi da ni mata ta tarba da ni da dama mana gani ashe abin hamiya zai sake waje ne matata. Kai celebrity ta shi da Allah. Dan Allah bari mu gama wannan. Ya kusa shi ta miri. Kai wace ba kawai hawa yake. Ya fi da yawan hantoci ba za a iya kawo